Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a kan shugabanmu annan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau insha Allah ‘yan uwa masu rana zan kawo muku irin nasarorin da dakarun Hamas suke samu akan sojojin mamaya na Isra'ila. To sai dai ka mu tsunduma kan shirin namu gadan-gadan ina so idan kai sabo ne a wannan tashar tamu mai suna Rabe Isa TV. Ka danna mana alamar subscribing sannan ka danna mana liking sai ka taba ƙararrawa domin daga zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. To yanzu mu je kai tsaye a cikin shirin namu gadan-gadan. Za ku yi cewa dakarun Hamas na ƙungiyar Al-Qassam Brigade suka ce mun je bamai a birnin Kudus da makamai masu linzami domin mayar da martani ga kisan kiyashin da sojojin Isra'ila suka yi wa fararen hula akan zirin Gaza. Wakilin Al Jazeera ya ce an yi ta samun tashin bama-bamai a birnin Kudus sakamakon makamai masu linzami da aka yi ta harba daga kan zirin Gaza. Kakakin soji Hutu na Yemen, Ansar Allah ya ce, a ci gaba da cin zaluncin da ake yi wa al'ummar Falasɗinawa, mun kai farmakin soji kan wani jirgin ruwa guda biyu da ke kan hanyar ta zuwa Isra'ila, a yayin wani gagarumin tattakin nuna goyon baya ga Falasɗinawa a babban birnin ƙasar Yemen. Mun tabbatar da ci gaba da dakatar da duk wani jirgin ruwa da zai nufi tashar jiragen ruwa ta Isra'ila. Mayakan Hutu na Yemen su ma suna ba da gudunmawa yadda ba ka tsammani. Yadda sun hana kowane irin jirgin ruwa na dakon kaya shiga Isra'ila, in ma ya ɗauko kaya ne ko ba kaya, abinci ne ko mai, wanda ko a wancan satin na ga sun tarwatsa wani jirgin Norway ɗauke da mai, wanda suka ce jirgin bai ji galgadinsu ba. Don sun tsare wannan matsalar ruwa, duk wani jirgin ruwa da zai nufi Isra'ila ba za su taɓa barin shi ba, kai tsaye za su tada jirage su je su hallaka wannan jirgi ko kuma su sa makamin masu linzami su halbi wannan jirgi. Kai tsaye sun ce ba za su bar kowane irin jirgi ba ya nufi Isra'ila, dole sai in Isra'ila ta dakatar da farmakin take kaiwa akan zirin Gaza tana kashe fararen hula ba shi ba gani. Sai Hezbollah ta Lebanon ta ce ta hallaka sojojin Isra'ila da dama a wani hari kan sansaninsu. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ta sanar a ranar Asabar cewa ta kai hari kan sansanin sojin Isra'ila na Briket Rishe da ke kan iyakar ƙasar Lebanon da Isra'ila, inda ta ce ta hallaka sojojin Isra'ila da dama da raunata wasunsu. Ƙungiyar ta bayyana haka ne a wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ta yi amfani da makami mai linzami wurin kai farmaki. Rikici tsakanin Hezbollah da kuma sojojin Isra'ila ya ƙara ƙazanta ne tun bayan da yaƙi ya rincaɓe tsakanin sojojin Isra'ila da dakarun Hamas a ranar 7 ga watan Oktoba. Sojojin Isra'ila sun ce sun kashe 3 daga cikin 'yan ƙasar da Hamas ke garkuwa da su a Gaza, bayan da suka yi tsammanin cewa mayakan Hamas ne. Mai magana da rundunar sojin Isra'ila, Daniel Hagari, ya ce an kashe mutanen ne a garin Shaja'iya da ke arewacin Gaza. Mr. Hagari ya ce rundunar sojin Isra'ila ta ɗauki alhakin abin da ya faru ta kuma ƙaddamar da bincike kan lamarin. Ya ƙara da cewa tuni aka mayar da gawawwakin mutanen gida. Fiye da mutum 100 ne har yanzu Hamas ke garkuwa da su a Gaza bayan kama su a harin ranar 7 ga watan Oktoba. Babban burinmu shi ne gano inda mutanen suke tare da maido da su Isra'ila, inji Mr. Hagari. Kun ji sojojin Isra'ila ne suka kashe 'yan uwansu 3 a garin Gaza, wanda ana tsaka fafata a wajen garin Shaja'iya sai dakarun Hamas suka hudo wasu fursunoni guda 3 suka sake su. Da suka sake su wannan fursunoni kai tsaye suka nufi inda sojojin Isra'ila suke. Da su sojojin Isra'ila a tunaninsu wannan mayakan Hamas ne, kawai suka buɗe musu wuta suka kashe su. Domin su a ɗabi'arsu ta sojojin Isra'ila suna kashe har fararen hula suka ci karo da su. Misali, tunda an sake na mutane guda kun gani sun nufi ku, su ba su yi tsammanin mutanen zabu ne, suna tsammanin mayakan Hamas ko kuma suna tsammanin a Falasɗinawa ne haka fararen hula suka buɗe musu wuta. Tunda kun ga mutum yana tahiya babu makami a jikin shi, to me na halbe shi? To su dai sun kashe wannan mutane, sai da bayan sun kashe suka ji ba su ga 'yan uwansu wanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su. Yanzu haka ana can ana muguwar zanga-zanga akan babban birnin Isra'ila na Tel Aviv.